Ya abinci ka kwacci kudi ya ba da su. Bargo. Wannan makaman Niger suna ina. Bera. Yan kasa ta dukiyar mu kar su ci banza. Ya abinci ka kwacci kudi ya ba da su. Bargo. Wannan makaman Niger suna ina. Bera. Yan kasa ta dukiyar mu kar su ci banza. Bera, ga yan kasa na magana da arashi. Bera, kowai cuta
da marayu suna gani burbu yawa abinci da sutura da magani bea matanar tsaro yau tai manna rawani burbu su kai suke da tsaro wanga zamani bea ga yan gudu hijira babu kyan gani burbu sun bar gidajen su abinci babu kuɗi na hura Sana ina bea yan kasa ta dukiyar mukar su ce banza abinci